Yawa, assalamu alaikum, barkanmu da sake haduwa a wannan sabon shirin namu yadda za ka mai da wayarka kwamfuta. Kun san yawanci a YouTube sun fi son in za ka yi amfani kamar kai dai amfani da kwamfuta. Yawanci wasu ba sa da kwamfuta, to amma akwai hanyoyin da za ka bi domin ka yi amfani da wayarka kamar dai kwamfuta. Da farko dai za ka diba a cikin wayarka in kana da Chrome ko kuma Opera ko kuma UC haka browser, kana iya shiga ta wannan hanyar. Yanzu ni bari in yi misali da Chrome. Bayan ka shiga Chrome ka dawo page din farko, nan shine home na Chrome. Yanda zaka kamar da Chrome ɗinka ta koma kamar yanda ta kwamfuta take, shine zaka danna wannan icon din, kun ganshi nan. Bayan ka danna shi ga nan, zaka zo nan ƙasa ga nan desktop site, zaka taba shi. Bayan ka taba desktop site, wannan yanda kwamfuta take haka take. Sai ka zo nan wurin, sai ka rubuta youtube.com. Bayan ka taba youtube.com ga nan, ka mai da YouTube ɗinka ta koma kamar dai ta kwamfuta. Ko kwamfuta ka shiga haka za ka gani, za ta nuna ma haka shafin ga nan dai duka bidiyo kowanne ta nuno maka haka din nan. Nan wurin ga nan wani icon nan baki ga nan wurin wancan icon din ga nan, wancan icon din na sama kusa da wannan kararrawa ga nan wani baki kun ganshi nan na taba shi. Yawa shi to wannan shine alamun akwai email ɗina aka. Idan babu email ɗinka aka, zai iya yiwa kana da YouTube channel akan YouTube ɗinka, to amma kuma a cikin Chrome baka zo kai sign da email ɗin da ka buɗe YouTube ɗin ba. Dole sai ka yi sign da email ɗin da ka buɗe YouTube ɗinka, nan zaka iya yin wannan abin. Bayan ka yanda zaka yi uploading a ciki da ta nan wurin zaka bi. Bayan ka bi ta nan wurin zaka taɓa wannan icon ɗin gashi nan. Bayan ka taɓa zaka yi upload videos, zaka taɓa upload videos. To ta wannan icon ɗin zaka iya bi, ta nan ne zaka iya bi ka ɗora duk wani bidiyo da kake so ka ɗora. Yanda ake ɗora bidiyo da yanda zaka yi shiya daga MS player ɗinka zuwa YouTube, ana yin shiya a rubuta description. Bayan an rubuta description kuma zaka zo ka yi komai. To gaskiya ta wannan hanyar ya fi, in ka ɗora ma za ka ga public ko ina, za ka ga cike yanda zan yi, za ka san cewa wannan ma ya fi na ta yadda za ka bi wancan. Misali ga nan zan zaɓa daga inda zan ɗauko bidiyon. Yawwa, na shiga cikin gallery. Bayan ya buɗe zaka a nan wurin ba wai dole yanda ne ba, zaka diba inda bidiyon ka suke wanda kake so ka yi uploading, sai ka zo ka ɗora shi. Ina diba yawa ga nan zan ɗora muku yanzu. Misali na ɗora wannan. Yawa bayan ka ɗora wannan zai fito da title ɗin da ka ɗora shi da farko nan haka misali. Sai ka zo nan sai ka yi goge. Bayan ka goge za ka rubuta abin da kake so. Idan aka rubuta za a ga bidiyon. Misali kun ga na ɗora wannan, ni ai na san abin da na ɗora. Yawa misali yadda ake buɗe, yadda ake haɗa kiɗa da waƙa a FL Studio. Yadda ake haɗa kiɗa da waƙa a FL Studio da
boloko da boloko. Yawa, bayan ka rubuta again ga bidiyon da na dora na nan wurin, bidiyon da na dora daga nan ƙasa in kuka lura ga yanan yana 16, bidiyon yana dan nauyi, dole da 16 17 haka up to 100 yanda zai hau. Yawa, ga yanan bidiyon yana hawa. Nan wurin kuma, nan wurin ga yanan nan wurin, wannan a wurin nan ne wurin playlist. Idan kana so misali kana yanzu za ka ɗora bidiyo ka ɗan haɗa wani playlist ne, duk abin da ka ɗora zai ka iya saving ɗin ta yadda wani da ya shiga website ɗinka zai ga duk abin da ka ɗora wanda ya shafi bidiyo, duk abin da ya shafi bidiyo za ka gani. Nan kuma yes it is not pocket, idan kana so haka yara kowa zai iya gani. No, it is not pocket, ba dan yara bane. Kaga zan zaɓi no misali, bayan na zaɓi no kowa zai iya ganin wannan bidiyon, ba wai dole ba sai yaro. Amma in ka sa wancan akwai yanda za su yi, za su dan cire ma wani abun daga cikin bidiyon ka ta yadda yara ba za su gani ba. Bidiyo ga yana uploading, ga nan ya kai 25 uploading. Bayan nan ka yi more option, bayan ka shiga more option za ka zo ka rubuta add text din nan. Misali abin da ake nufi da wannan, kamar yanzu wannan film din da nake da na dora, kun ga yana relative ne da, idan Hausa film ne ka dora za ka rubuta Hausa film, idan waka sai ka dora za ka rubuta New Song 2020. Duk wanda ya satin din New Song 2020 zai fito da relative abin da ka dora din wannan. Misali kun ga yanzu wannan abin da na dora ina iya sa misali in sa Hausa film tunda gwaji ne muke yi. Yawa, yau nan ga na sa Hausa film, dai ba Hausa film bane ba abun nan, dai ba Hausa film bane ga nan nasa. Ta bidiyon yana uploading. Sai kun dan yi hakuri fa, ni kaina ban so na dauko wannan bidiyon ba, yana dan nauyi ne. Daman kamata a ce dan karami zan dauko tun da gwado ne. Tun da dan karami ne kamata ya daman dai a ce in dora karami, to kuma wannan babba ne, dole da mutum ya dan jira zuwa dan wasu lokutan. Yawwa, ga nan yanzu bidiyon mu ya yi da hawa uploading, ga nan yayi 95 processing, ga nan ƙasa, nan ƙasa daidai nan wurin, ga nan yayi 95 processing. Bayan ya 95 processing, a nan saman wannan link din daman tun farko na gaya muku dole sai mutum ya kasance yana da email kana zai shigo nan wurin. Ga nan na ajiye muku abun nan din copy abun nan dina na YouTube dina, hanyar da zaka baka bude email. Ga nan na ajiye muku wannan link din, da kun bi shi zai kai ku har yanda za ku bude email ɗinku, ko kuma ɗayan link din zai kai ku yadda za ka yi amfani da YouTube ba tare da an ja maka data ba ko kuma wani abu makamancin haka. Ga nan dai na ajiye muku copy link din guda biyu, yadda za ka buɗe copy link din guda biyu ga nan na ajiye muku. Yawwa, kuma a can ban yi bayani ba akan nan wurin, idan kuka lura nan wurin ga nan an rubuta yadda za ka zaɓi language ɗinka, language ɗin bidiyon da ka ɗora. A bidiyon wani yare ne bidiyon yake, kun ga dai da bambanci da yadda ake ɗora na waya. Daidai nan wurin misali bari in yi latami a zoom, inda dai waya ce, in kwamfuta ce ba sai ka yi zoomin ba. A daidai nan wurin za ka zaɓi yarenka, misali za ka zaɓi Hausa, tunda mu kun ga Hausa ne muka ɗora, kuma wata duniya kake akwai yaran ku a nan wurin. Yau ga Hausa nan, yau ga nan mun zaɓi Hausa. Bayan mun zaɓi Hausa, yauwa yanzu mun gama, za mu iya next nan wurin ƙasa, ga nan an wurin inda aka sa next. Bayan mun yi next again, nan ga nan element video, aka sake next again. Bayan ka next za ka iya yin saving video ɗinka. A nan wurin za ka zaɓi yanda nan wurin ga nan an sa everyone kan, nan wurin wannan na uku in ka karanta za ka ga an sa everyone can watch your video, kowa da kowa zai iya bude bidiyon ɗinka. Nan wurin kuma bidiyon wannan naka
anyone zaka yi wanda ka tura link din zai iya kallon shi. Wannan kuma zaka ajiye shi a private. Shi kuma wannan amfanin private yanda zaka ka ajiye shi a private, kamar yanzu kana so ka dora bidiyo kamar karfe 8 kake dora bidiyon ka a YouTube, to kun ga ba zai yi ba ka dora shi karfe 8 daidai, dole za a iya samun matsalar lokaci. To kana iya dora shi karfe 7, amma kuma wajen dora shi ka taba nan sai ka ajiye a private. Da zaran karfe 8 ta yi ka zo ka maida shi public, kowa zai iya gani. To haka shi wannan shine amfanin nan wurin. Again sai ka zo nan publish, sai ka taba publish. Ku kasance tare da mu, insha Allah za mu ci gaba da kawo muku duk wata tambaya da kuke da ita. Insha Allah mu kuma za mu warware muku duk wanda yake da wata tambaya, ko kuma yanda kake so ka koyi wani abu baka iya ba, zaka iya tambayar mu ta wannan hanyar. Zaka iya yi mana comment kuma ka mana magana, insha Allah mu kuma za mu warware muku matsalar ku. Dai ku kasance da Bora TV, ku danna mana subscribe, kana ku yi like, ku danna karar domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora akan lokaci. Shi kuma wannan wurin ga nan zaka iya tura Twitter, Facebook, wata tsiya ne, wata dai ga sunan da yawa. Duk inda da kake so ka tura, in ta email ne, in ma me, duka da duk yanda kake so. Yawa gane.